kurma ne ba kurma ne haba da Allah da Allah haba da Allah wannan zai ce mana kurma wannan za ka ce mana kurma kai da wannan ba wai bebe ne duru uwarsa wai ya bebe wallahi ba bebe kai kace mana me ya cikin kasi wannan ba zan hata nan ko nan rike mun kai ka gan shi iya tafi kai ba kore ba duk ku ba mu kai rike takalmin sa tsinki ka nan kai karbu iya fis kai ware da ware mana sai mai gida ware mana an ga ai mai gida normal ne kakku da mu aya ko ware